muslim akwai asma'ul ishara. Asma'ul ishara shi ma yana cikin abin da ake cewa ma dalla al ism asma'ul ishara. Kun gane akwai asma'ul ishara, abin da ake nufi da asma'ul ishara shine sunaye na yin nuni zuwa ga wani, sunan da yake nuni zuwa ga wani. Misali in an ce haza lil muzakkar qarib, namiji na kusa da kai ce wannan haza wannan. sai kuma hazihi lil muannas wal jam, shi kuma hazihi zaka iya ishara da shi cikin mace ko kuma jam'i. Mace wannan hazihi bintu, mun gane ko hazihi bintu wannan yarinya masalan hazihi. sannan kuma zaka iya yin ishara zuwa ga jam'i. sannan sai hazani lil muzakkar musalla qarib, hazani kuma ishara zuwa ga mutum biyu amma duka mazaje. waɗannan mutum biyu kenan hazani. sannan sai hatani lil muannas musalla qarib, shi kuma hatani mutum biyu mata na kusa da kai. hatani mati guda biyu, waɗannan na kusa da kai. kaga akwai bambanci cikin haza da hadihi. haza namiji ɗaya, hadihi mace ɗaya ko kuma jam'i na wasu abubuwa ko na mutane da yawa. sannan sai zalika shi ne mutum da yake nesa ko abin da yake nesa. zalika sakrun ba'id, wancan dutse ne a nesa. mun gane zalika kenan zuwa ga abin da yake nesa, alba namiji. sannan sai tilka mu'annas bari, shi kuma tilka mu'annas bari zuwa ga mace amma ta nesa. tilka albar'a waccan matar, kaga tana nesa mace kenan. sannan sai ha'ula'i lil mu'annas wal muzakkar, ha'ula'i yakan dauki maza, yakan dauki mata na nesa gaba daya. sannan akwai ula'ika shi ma yakan dauki maza ko mata amma ishara zuwa ga abin da yake nesa. ula'ika. to alhamdulillah, kamar yadda muka bayani akan suna, a yanzu mun yi bayani akan abin da ake kira da suna. shine dukkan wani lafazi wanda ake ambaton mutum da shi suna ne. dukkan wani lafazi wanda ake ambaton ainihin dabba da shi suna ne. ko lafazi wanda ake ambaton garuruwa shi ma suna ne. ko lafazin da ake ambaton dabbobi shi ma suna ne. ko asma'ul ishara, wannan duka wakilai ne daga cikin sunaye wanda ake ambaton wani abu da shi daga cikin mutane ko dabbobi. to sannan a yaran abin da ake so mu sani, idan an ce ma da kaza da kaza da kaza shine kaza, to ana so kuma a sanar da kai alamomin da idan ka gan shi za ka gane shi. to yanzu mun faɗi sunayen mutum, sunayen dabbobi, to da wace alama kuma ake iya bambance suna a cikin ainihin kalimat? da wace alama ake bambance suna a cikin kalmomin idan an gan shi? sai malamai suka ce abubuwan nan guda 5 da su ne ake iya bambance suna idan an gan shi. a duk inda aka ga wata kalma da ɗayan waɗannan alamomi guda 5 waɗanda za mu bayanin su a yanzu, to wannan kalmar suna ce na wani abu. imma ya zamto daga cikin sunayen mutane, ko ya zamto daga cikin sunayen dabbobi, ko ya zamto daga cikin sunayen garuruwa, ko ya zama daga cikin sunayen tsuntsaye, ko sunayen ƙwari wato ainihin hasharat, ko kuma sunayen ƙasashe ko garuruwa da sauransu. to alamomin da ake gane suna na farko, yakbar dukul yana karɓar dukula al, duk abin da kaga an fara shi da al to suna ne. ko ya zanto sunan mutum ko dabba ko kuma sunan wani gari ko kuma jama'a da sauransu. duk abin da ya fara da al suna ne. misali kamar cikin qalamun, idan aka sa qalamun shi ma suna ne a barakra, to yakan koma al-qalam kaga suna ne. sannan al-ahsana sai ya zanto ahsana shine garantin suna, al-ahsana shine garantin suna, saboda ahsana yakan iya zama fi'li ahyanan wani lokaci, kamar a ce ahsana Allahu ilayk, kaga ya tashi daga suna. amma idan aka karfafa shi aka samar al-ahsan ya kuma suna. duk abinda ne alif wallah ya shiga cikinsa, Allahu, al-baitu, as-sayyara, ash-shariqu, al-insanu, duk abin da ya shiga cikin alif wallahu wannan abin suna ne.
na biyu akwai ta al-marbuda ta'un marbuda duk abin da ya kare da ta al-marbuda shi ma suna ne misali a cikin jamil a cikin kalmar jamil idan an ce jamilatu yana ma ishara cewa jamilun sifa ce amma ya zama jamilatu ita ma sifa ce ta mace amma suna ne sifa da ba in kuma ta a bayan ce sifa tana cikin suna ne to jamilun suna ne kuma sifa ce jamilatu shi ma suna ne saboda ya kare da ta'un marbuda sa'adatun shi ma suna ne saboda ne karshen sa akwai ta al-marbuda riyadatun shi ma suna ne saboda karshen sa akwai ta al-marbuda sannan na uku yaqbalu tanwin yana karɓar tanwini shine wasali biyu ko fatha ko kisra guda biyu ko duma guda biyu kamar ka ce kitabun shi ma suna ne saboda shigowar tanwini ko ka ce kitaban shi ma suna ne saboda shigar wasu na guda biyu ko ka ce kitabin shi ma suna ne saboda ya kaɗi wasu na guda biyu a ƙasa sannan yusbaku bi harfi aljarri ana gabatar da harfin jarri ma'ana harfin jarri a gabansa shine kamar ka ce hurufin jarri suna da yawa misali mun kawo guda biyu a nan mashaitu fi shari'in fi inda ta shigo harfin jarri ce yadda ke ba isharar cewa shara suna ne na titi mashaitu na tafi a cikin titi ko a kan titi wa sallamtu ala muhammadin na yi sallama wa muhammad ala ta gabaci ne muhammad duk abin da ga an gabace shi da fi ko min ko ala ko ila waɗannan abubuwan da zai biyu ba su to suna ne shi ka kula a ko ina yake duk abin da ya gabace shi da harfin jarri aka gabace shi da harfin jarri to suna ne ala ila li fi duka waɗannan sunaye ne mun gane sannan na biyar kuma shine isbaku bi harfin nida duk abin da ya ga samar harfin nida'i shi ma suna ne masalan ya muhammad zuwan yaɗin ita take nuna ma da cewa wannan suna ne biyu ba ya ibrahim saboda zuwan yaɗin sai take nuna maka cewa abin da zai biyo baya suna ne ya musa duk abin da zai biyo baya shi ma suna ne ya duk abin da aka ce ya rasulallah ya ahlal bayt duka dai abin da aka ce mar ya ko miye ne zai biyo baya zai zama suna ne wannan su ne alamomin da ya kamata mu rike waɗannan da su ne za mu ke gane sunaye ko ga alif wallah sun shiga al ko kaga ta'ul marbuda ta kare a ƙarshen shine jabilatun karimatun sa'idatun shakur duk abin da dai ya kare da ta a ƙarshen sa suna ne ko kuma kaga an yi mar tanwini kitabun kitaban kitabin baitun baitan baitin rajulun rajulan rajulin duk abin da ya kare dai suna ne sai kuma harfin jarri duk abin da an gabace shi da harfin jarri shi ma suna ne fil baiti fi baitin fil masjid fi masjidin duka dai wannan ila masjidin ila masjidi duka dai ala sayyara ala daraja duk abin da an yi masa rigayi da harfin jarri yana maka shara da cewa suna ne kamar ya muhammad ya ibrahim to yan uwa masu albarka wannan shine ƙarshen darasin mu na yau za mu haɗa ku a cikin darasi na gaba muna fatan Allah ya sa albarka cikin wannan makaranta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala